Jama'a sunana Jamilu Umar wanda aka fi sani da Jamilu mai laya. To a yau gidan namu yana dauke da bakuncin wato shahararren mawaƙin nan mai tasowa a yanzu wanda aka fi sani da Ahmad Alƙasim wato Ahmad Masallaci. To yanzu tsakanin shirin yadda za ku ji daga bakin tauraron mawaƙin mai tasowa a yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ahmad wanda aka sani da Ahmad Masallaci. An haife ni a garin Kano, unguwa Kofar na isa, amma ni yanzu mazaunin Sheka, ina zaune a unguwa ta Sheka. Akalla na kai shekara 2 da fara yin waka. Yanzu na yi adadin waƙoƙi sun kai kamar guda 10. Alhamdulillah, waka bakademiya ita ce waka da ne ta yan fara, ita ce wadda jama'a kowa da kowa yake son waka, ita ce bakademiya ta yar fara. Jan hankalin da nake so yi wa 'yan uwana, abokan kuma sana'ata, sa'anni na wanda muke tasowa mu yara mawaka shine mu ƙara danƙon zumunci wa juna, shine komai. In dai har muka karfafa, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka haɗa zumunci, to komai zai zo mana da sauƙi insha Allah. Sannan kuma batun masu gida, ina ƙara godiya ga dukkan mai gidana namiji da mace, ina musu fatan alheri. Allah ya sa su ma su ɗaukaka sama, su tafi can ƙololuwa. Kice madubin idanuwa na, kice madubin idanuwa na zo gare ki da kafa na, daure rike min hannuwa na, sanya ni gefen ki dan na zauna, kin san madubi na rayuwa na, me sai ta dukkanin lamurana. Masu sauraro a nan dai muka kawo ƙarshen wannan zango na wannan sati, to sai ku tara a zango mai zuwa. Domin samun shirin sai ku je channel ɗinmu mai suna Hafiz Waziri ko Masallaci TV. Mun gode.